Kujin duniya ina yin ka na daɗe ina neman ka mai selfie. What? Superstar na kana gaggan tsarewa ne. A gantsaran zaki. Superstar! Superstar na kana gangan tsarewa ne. A gantsara? Na dauka? Na gode. Superstar! Godiya nake. Na gode. Superstar! Aba super! Aba super! Aje wani kakata ta yanke sana. Ina mugun yin kayan kawai. A zahiri wallahi. Superstar aba. Gashi aba. Super! Sai mun yi hoto wallahi. Ka ɗan ƙara ɗaya mana. Super! Superstar! Super! Superstar! Kakata ta yanke saka ka san me yake faruwa wallahi mai na ne kare mai na ya kare wallahi To da ban kai kare so kake ni sama mai kenan? taimaka min zaka yi sa mai kawai Ka ni ban da kuɗi ai. ba su fasta kaman kai guyson haba malam duniya uban wai bai san guyson ba di su fasta ka san damuwa na wallahi da ka kale na wuce wallahi. ba ka ga babban gayi ba ka gani wannan ba sai an ma wani style ka ba da kuɗin nan na wallahi jin dadi fa guyson wallahi kai komai naka swag ne ba Allah gashi di su fasta an ta mana haba da Allah ka ta mana wallahi na birthday wallahi birthday wallahi to ka ce kuɗin mai na ba kuɗin mai me zan ba kuma wallahi ina da birthday ne 50 ina za ta birthday ga maka jiyo din zaka ba ni ga ma takalmi na to ni za ka sake kai kyau ne ga maka ni ma irin dress din na kawai zan tashi a guyson kawai daki wani makamin zaka yi di su fasta ka gani takalmin ma zai bani sai ya cire kai takalmin ma zaka bani sai kai ka ga diyo dinnan nan bana in na sa kawai guyson zan tashi ne ma guyson dina zan tashi na sun dole sai dina guyson dina ne thank you na gode masoya maza da mata kamar yadda kuka sani suna na Hannata S Usman jaruma a masana'antar Kannywood. Ina mai kiran kuma masoya maza da mata da ku je YouTube channel mai suna Guyson TV domin ganin ƙayataccen shirinmu comedies, films masu ban sha'awa da faɗakarwa da ban dariya ma. Yanzu ma a haka muna kan ɗaukar shirinmu mai suna Captain Madagwal wato Madagwal ɗan shara. Ba sai na cika ku da surutu ba. Ku biyo mu a wannan channel din mai suna Guyson TV da ke kan YouTube sai kun zo. Assalamu alaikum masoyanmu da ke faɗin duniya, ni ne dai naku al'atuwa wanda kuka fi sani da ɗan Madagwal na mu sha dariya Arewa Comedian. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a wannan babban tashar ta YouTube wato Guyson TV. Za ku kalli wani ƙayataccen shirinmu mai suna Captain Madagwal Alhaji. Tare da ni akwai Hani, akwai kuma LSB, sannan kuma shi kansa Guyson ɗin shi ma za ku ga yadda na baje shi, na koya masa wanka, na sa ya fita da gudu. Ku danna mana subscribing, ku taɓa ƙararrawar sanarwa, muna sako muku shi za ku ji shi raƙau a cikin tashar kai. Gaskiya gurin dukan nan ne fa da al'atuwar yake ta faman jibgana saboda ana ɗan yi na wasa a ɗan yi citin amma shi yanzu haka nan ɗina ma ƙaiƙayi yake yi. Haka tunanin natural ake so a samu. To ni natural kuma a kaina za a fara samun ta.
Wallahi tallahi yanzu ga tsallan kwaɗon da na yi duk cinyoyi na ma suna min zafi. Amma ba da ma an samu abu mai kyau ai shikenan tunda abin da muke so kenan. An samu alaji. Da muke so mu tafi arewa to the world alaji. To haka ne amma dai in dai irin wannan abin zai dinga faruwa a sa ni ne mai dukan. Allah. Wallahi tallahi. Jama'a kun ga dai wannan san na gaye wato ainihin baban wanka na Afirka guyson. Wato aiki ne wanda kowa ya ji a jikinsa musamman ma akwai wani gaye na LSB. LSB ya ji jiki ka san shi LSB a jebo ne bai saba shiga rana ba bai saba shan wani zafi ko waye ba kuma sai ya sa tsinci kansa a mabuga ka san mu kuma mun saba daga kankare mu ɗauki bulo mu ɗora aka da na sa wannan hannun nawa alaji na fara fesa makantan nan LSB ya gane kuransa na ce LSB za ka ci gaba da aktin ya ce zai yi shawara inda yiwuwar ya ci gaba da ito amma na gaya mai fa Amerika za mu je mami wani sin ɗin da tura kaga ana zana mutum da dorina da gaske amma nan da dala za a biya ka ba laifi ba ne in kai kuma a sa bindiga a halbe ƙawarka a sa bindiga a harbe ka a kai ka asibiti sai ka warke a da a ci gaba da fim ɗin. Ya zo min ziyara, ya kawo ziyara bari girma. Ga murya 25. Yau ga ma wani sabon set na aikin Mr. Guyson. Baban wanka kenan na Afirka. Kin san fa na taɓa cewa zan zama Guyson. Wallahi na je na sai da kayan ɗinki na gaya miki a Guyson. Billahi lazi a sai da kaya yake. Ni na ɗauka gayen kawai. Mu je gurin Guyson. Wallahi gayen nan. Ya, salamu alaikum. Kun ga dai mu yanzu a cikin gari mun daina wannan stuff din. Kuma sun kashe sun yi fashion. Yawwa mu yanzu mun girma. baba wato kamar wato ne al'adu me za ne kasance a matsayin major general tabbas idan al'umma suna son bukatar jami'i na musamman bayan mutuwar wani ba an ce tashin wani ba hakika mun bar ba hafsu sojoji a kasar nan kai kamata ce ka wakilce shi kai ne zama tuka da gaskiya da bai faɗi ba ka sa al'umma sun riga sun san cewa duka wani abu da yake da bukata ya shi ne zama cewa ne ba da mutuwar ka Je sana a gefe a side. Wai ma da ya ji maganar ta fi karfin sa sai ce ni da ma da da ya sa nake sa kaji saboda wanki ne ba zan iya yi Ya gudu ne kuma. To jama'a muna kallo. Kashe muna ɗaukar wato episode ɗinmu na wato ainihin wasan wasan ka a wannan series na mu. duk mai ya shafi irinka ya zama cewa da na motsin kafa da farko ne ka dauka wannan motsi kai dauka sawa wato ainihin sa rahoto na maduyi ba shine aikin ka ba MC Kwapsi barka da zuwa. ni ma ina maka barka ya zuwa yalla bai Me za ka iya cewa wannan aiki da muke yi kuma tare ma'aikata da me zan yi cewa ce zama cewa na faɗa fashi na hakan hakan ba ba ga ma al'umma cewa akwai sabon aikin da za a yi ba kawai sai da al'umma su gaba wato ina yana gizo kai tsaye na sa al'umma masu hakuri ne kasancewa duka abubuwan da aka yi ana maka tallata na kasancewa wannan karan ana kiri na amma ya kane shugaban masu kula da wancan yanki ko ba kai bane a yana nufin cewa duk wanda jami'in da za a tura a can kai ne wato ainihin kofar mata kwallo da ke tura wato ainihin jami'in kaftin ne. na yi ritaya Kaftin mana gwalle yanzu. na yi ritaya ya soja na hafsun sojoji Ya aje kaki. ritayar ne ni na ajiye kaki wato military police me ya kace aka haka wallahi daudayi isa ta ne daudayi ne wani wato ne a kasan nan yana tambarin arewa kirjin sa a duba mai taurari ne mutane ka suka kasance bon biyu kun tuna wannan magana bon biyu uku ina nufin cewa
kidayen mutuwar lissafi. Jama'a assalamu alaikum. Ku ci gaba da bibiyar mu a channel mai suna Guyson TV. A wannan channel insha Allah za ku dinga samun wato ainihin aikace-aikacen mu a kowane lokaci. Kar ku tsaya ku labari. Ku garzaya wato channel din Yusuf Guyson. Wana Guyson TV. Kada ka sake, kada ku sake, kada mu sake, kada kowa ma ya sake. Wannan episode din na Guyson episode ne mai zafi kuma 'yan kallo za su ci dariya bayan keken bera. Akwai kuma yanzu keken jaba. Wannan karan za mu ɗora ku a kan keken bera saboda mun fara mun dire amma za mu dawo muwa ci gaba. Kuna karorar sanarwa domin A ina? a Guyson TV. Yawwa to ka bayani. Da kuma ni. Malo TV. Ni ne na ce kike son kafafunta sun sha yawo. Wannan dan ba da gudu da arziki yar iska. Wannan magana da yake ji dan iska ne. Na farko, na biyu. Kawa ta dan fasa auren aiki ba da yamma. Na fa daga ba annaban su daga iri a ce yana nan. Hai, da na sani wallahi da ban yi ba. Al'umma.